Na yauwa ci gabanmu mun zo kan masu lankwasa a cikin wannan karatun gaba shine ba bi ko bu be da di do du de ka ki ko ku ke. Yauwa ina fatan an fahimta sosai. Waɗannan su ma haka suke. Ba bi bo bu be da di do du de ka ki ko ku ke. Waɗannan su ma haka suke gaɓoɓin nasu. Kai tsaye idan kalma za ka samu kamar yadda muka yi a baya, su ma hakan za su kasance, za ka iya ganin su kamar haka. Na'am, kawai sai ka ce haka misali. Kalmomin nan akwai ƙaƙo, za mu fara ta wannan ƙasa-ƙasa domin ta fara zuwa kai na yanzu. Ita ta fara zuwa kai na yanzu wannan sai mu ce ƙa, wannan ƙa da a shine ƙa, sai ka tashi kawai sai ka ɗauko shi haka ka sauko da shi haka kenan. Misali ƙa. Akwai wannan ƙo, ƙa da ƙo shine ƙo, sai ka haka. Ka samu kalmar ƙaƙo, ƙaƙo irin wanda ake samu a cikin dankali ɗin nan, wannan ƙaƙo kenan, ƙaƙo. Yauwa sunan kenan. Sannan akwai wannan kalmar ita ma idan ka ɗauki ba, wannan kenan misali ba da a shine baka ba, wannan kenan. Yau ba da a shine baka ba. To idan ba ɗin bare, akwai kalmar da muka yi a baya, wannan ta ra da ɗin nan zai baka ne haka. Bare naka bare ɓawon wani abu, wannan shine bare, bare. Akwai wannan ɗa, idan muka muna da ita ma akwai kalmar ɗaɗo, na ɗaɗa mutum duka ɗin nan, ɗaɗo. An gane ko? Ka ɗauko ɗa da a ɗin nan haka, haka ke shine haka. Ka aje a haka. Sai kuma wannan ɗa da ƙoɗin shi ne haka. Misali yauwa ina fata an gane. Haka shi ne ɗaɗo, ɗaɗo na wani duka ko wani abu wanda ya danganci wani zane mai zafi dai haka. Shi ne ɗaɗo. An gane ko? To duka dai kuma za ku iya zaɓa a nan ku samu wasu kalmomi ku samar da su ta hanyar amfani da waɗannan gaɓoɓin. Sai mu haɗe a darasi na gaba.